Kalla Transamal wannan kamfani ne da ake sai da komai da komai. Ku garzayo ku zo ku sai abubuwa na more rayuwa. Al'ummar jihar Maradi tso da tsohuwa, yara da manya, 'yan mata da samari, ku zo wannan kamfani ya tanada muku abubuwa na more rayuwa. Kalla Transamal kamfani ne da ke oda kayayyaki kala-kala. Usman wanda aka fi sani da zaki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku na kuke masu fama da larurar iska Wanda an yi magani kala-kala ba a yi nasara ba, abu ya citira. to albishirinku Daman ku ya tsinke a gindin kaba. Malam Muhammad Lawali Usman wanda aka sani da suna zaki na manzon Allah ya yunkuro domin ya share muku hawaye. Ina kuke masu fama da larurar iska? Ina wanda aka masihiri Ina wanda aka yi makahi Gida, gona ko masana'anta. da sauransu? ina matafiya Masu balaguro ƙasashe daban-daban. To Malam Lawali ya yi tanadin taimako na musamman domin ku. domin a kai lahiya a dawo lahiya kuma a samu abin da aka ta nema cikin izinin Allah. Wai kiran malam ta bisa lambobin shi kamar haka: Domin a tara da biyar 89 28 sifili hudu ko kuma a 89 51, 20 21 ma'ana 95 89 28 04 ule 89 51. da 21. Malam Muhammad Lawali Usman zaki na manzon Allah. Mai aiki da ikon Allah. yana jiran ku sai kun zo. Bro, da na gama ba sai na ci kwarin mai wasa da rayuwa ba. Na rantse da Allah gane na gansu kuma ni wallahi ba maholiki nake ba. To ai ga su ba mu gansu ba. Ni ba ni sa haka ha. Yare buba ba ka yarda. Gani ba na gani ne ni na gansu da wuri. Kawai dai ja yawo ya sun gusa ne kai kuma kake ganin cewa kawai ya. Kawai mu jira kuɗi mu ji. Allah ya kani da wato. Me garin ƙauye, me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Nomo na nan. Baya nan. Me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari yanzu an waye, babu tawaye. Ga me garin ƙauye yana cutar ga al'umma. Me gari ya ƙwace gonarka, komai naka ba ruwansa zai ƙwace. Me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari. Don ya gida. Ya yake. Musa ya sha ka zo. Shekaran jiya wallahi. An zo lafiya ku. Na hello. Ina su Sadiku. Ba je gunan ba. Wai ina mutum. Mutumin ba nan ya gusa. Ya tsaya. Sai dai an jima in ya zo da Allah ga me ne. Ba matsala. To a gaira su tsowa in Insha Allah. Allah taimaki waziri. Zama ku. Ya ne buba. Rama ku. Kuna lafiya. Ya harkoki. Alhamdulillah wallahi. Dalla numo muke tambaya. Wallahi aika nomo yanzu ga wuce. Yanzu ga wuce kana. Wallahi yanzu ya wuce. Matai kan mu. Wallahi. To mutai kan. To haka da abu. To sai an jima ku. Kai, abokina noma ko dai lahiya. Noma ho ina ji ya ɗebo ruwan da hukan shi. Amma mu ji abin da ya yi.
Assalamu alaikum mai gari. Mai gari mine ne kake ta abin nan ne? Wallahi waziri. Abin nan har yanzu yana sha mini kai mulkin da na faɗi. Kai ba ka rabu da wannan mahalki ba har yanzu. Sai ba kashi magana da malam yace. To. To. Ai malam ya riga ya gama magana. To kuma ka san malamin na abin da yasa na aje shi. Malamin da ya sauka da akwai kuma kai haba mai gari. Mai gari? Ko da yaushe in nazo nema sallama ba kashi. Ko da yaushe kana cikin tunani. Wai menene me ya faru? Dole ne. Dole ne tunanin nan. Ka yi lissahi ka gani wa. Lissahi wa ga na mutu ana raban sadaka ta. Bacin haka nan na kira malam Hifai ya ce mini ko malam ya ce wai hali na ne wani irin hali garan bacin na alheri. Waziri wani irin hali gare a kowa unguwa garin ga kowa san kai kana da halin kwarai. To ka diba duk sati sai na yi sadaka. Kuma ni ne shaida. Duk sati sai na yi sadaka. To di ba. To ina shi. In kaman malam yayi wannan abu ni zai hana mata wajen boka wanda mun kasan shahararre ne aikin shi kamar yankan wuka. Boka. Hai tsage wani kanka da kawo tsage. Subhanallah. Wai tsaya. Shine kawai in hada ma mahauta. To yanzu shi boka na yayi. Aikin shi kamar yankan wuka. Ka a ce kuma mai gari ya tai wajen boka sai dai boka ya zo wajen gari. A kirawo min bokan ya kawo min kai na nan. In ya kawo min amma in tashi da garin nau kuma sai na tai wajen boka. Boka ya kamata ka gayyato mini sai mu shiga aikar da ta tafi gida. Kankandan ta zo kenan sai mu sai. Kai kujera ka mai gari. To ai kai mai gari. Shi wannan boka ɓarewar shi da dangancin aikin shi ba magana wai a kiro shi ya zaka nan fada ba sai dai ita fada ta je ta tarda shi ita fada saboda gwananta shi da ƙwarewar shi aikin shi kamar yankan wuka. Waziri ka yarda da bokan dibo saboda mu zo mu sha shagalin mu ci kaji. Inna lillahi wa zuwa wannan wajen wannan boka shine kawai mafita. Nan ne hanya wadda nake ganin wadda komi zai gama wanga tunanin da kake ka bari komi yana wucewa komi ya wuce to sharadi ka kuskura man ka tai wajen bokan nan in ba daidai bane sai na sa kire ma kai a kire mana kai in dai ka yarda tashi kuma ni da na yarda da shi a yi mutai kanka kawai ya shi kabiya lalle kanka waziri ya shi kabiya ba yalla bai da kan waziri habba gaskiya waziri in ba dan dai kada waziri ya bada nasa an yi wani abu amma ba mutum wajen boka ba abokin can masai tare aka ci to ka gani A Rakiya ce. Yanzu ake ta dogara na. Su umma daka ake. Wallahi daka ni nake na ma kusa kada. Ha ba da ki bashi da Allah. To an yi haka. Kuna daka da kanku a kusa. To daka. Nagode. Ina iyayen daki. Suna da lahiya lau. Madalla. Bari in ɗebo ruwa na ta babu ruwa ma. Anya babu ba nake makaman waccan yabba na ga tana da kirki. Allah sadi a dace gaskiya. Da na sarrafa. Allah saka ranar ko ba ki kayan ida a ku bari to umma na karasa a kin kare to nagode iya albarka Allah miki albarka to in kin je ki gaida iyayen na ki ce ina gaida su Allah bari tashi in yi share tunda an gama mini wanga. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Asiya. Mai gida sanni da zuwa. Yawa Asiya. To yayi kyau. Ina dumama an dumama. Yawwa mai gida da man shirin ka nake yi. Yanzu da waziri da dan mai gari buba sun zo neman ka ko lahiya. Da waziri da dan mai gari buba suka zo gidan nan.
To miki faruwa? Mai gida ni ma tambayar da nake maka kenan. In ji ko lahiya. Kadda ya azo wannan mugun mai gari yana na kan bakan shi. Ne ya raba mu da inda ke. Lalle sai mun dauki babban mataki a kan shi. Je ka mana abinci. To mai gida, bari in dauko maka. Ani da naga wannan waziri hankali na duk ya biya tashi. Sai dai Asiya shi ka. Ai da raba inda ke sai Allah. A'a, je ka Asiya. Lalle mai gari. Wani sai na dauki babban mataki a kan shi. yanzu mu bai rashin kuya ka hatta kai inda mahaifinka yake zaune nan zaka zo kai daro ka zauna ka tashi mun kuma wannan na zan dar ma da hini lahi ne tashi wallahi tare na mutare wallahi wallahi ka kiyaye ni ka gani da kana ganin babanka abin da yake yi shine kake mana abin da ka ga dama ko to wallahi na yi karhin ka daga kai haƙuban naka me garin ƙauye me garin ƙauye me garin ƙauye yana cutar da al'umma me gari sun zo da kansu bar su sun zo kai dan kullum mu ana bar sun zo bari suna sama ga sunan tahe za su zuwa daga jibir kai bari komi ana yake da dan na tsumbo na sani dakata ga sunan zuwa ga sunan kamar da faɗi sun taho da kansu su ne ga sunan sun taho ga sunan dakata ba a zo min nan a haka dakata kai yaran taho ta nan kai taho kewayo saka hannun shi mutum daya taho ta nan zamana kai kuma taho ta nan ka dawo nan dakata na san komai na sani na diba na gani na sani kai ina gani to me gari tunau kana yawan mafarki na gani na sani kana yawan mafarki na gani na sani me gari ya na gaya ma gaskiya ne waziri to boka yanzu menene maganin mafarkin mu akwai magani za ku kawo mini jinin karangare da an takkada da jinjiri yaro karami wanda bai bude ido ba an gama aiki zai kammala nan ba da jimawa ba aiki zai kammala zai kammala amma na ba ku nan da kwana 3 mafarkin da kai in ba haka ba kuma zai tabbata kai waziri ga ya mashi zai tabbata sai ni duna mai baladi mai hauka duna na tada na sani me garin ƙauye me garin ƙauye yana cutar da al'umma me gari me garin ƙauye yana cutar da al'umma
me garin ƙauye. Amina alaikum salam kai lale. Maryam. Kan dai ku ne a garin. Wallahi ke dai bar wallahi. Masha Allah yayi kyau kan dai baran baki kujera. To. Lale. Maryam ana nan. Ina nan kan dai. Kuna lahiya? Lahiya la wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Kan dai kuna nan ganin ku yanzu ya yake tun wajen bikin nan. Ke dai bari. Wannan bikin ai tun shi rabona da ke. Wallahi. Ai dai kuna lahiya ko? Wallahi lahiya la alhamdulillah. Ina yara. Lahiya la wallahi. Ina mai gidan. Ya an fita. An hita. An tai wajen aiki. Masha Allah. Ya yi kyau. Sukan da rana haka hotsi ba ma ki gudun rana ta taba ki aka hitowar rana. Ke ni Maryam ina hushi da ke. To tunda nake da ke sai dai ni ita zuwa gidanki bai wuce ki zuwa ɗaya ba zuwa biyu. Amma kullun ni ina zuwa gidanki gaskiya ni Maryam hushi nake da ke haba. Shakurmin ki hakuri ba laihi na bane. To laihin wane ne? San sai an bani izinin hita. Ai to gaskiya kina da ba da hakuri kuma insha Allah na yi tattaki in ji har gida in kai miki ziyara. Ba matsala ai dama akwai abin da ya kawo ni ai. Aha. Wallahi. Allah ya sa alheri. To masha Allah Allah ya sa alheri. Lafiya dai ko? Lafiya dai wallahi alkhairi ne kawai. To madalla to yanzu wani alheri ne kuma haka aka zo mu da shi suka ne? Ina da wajen kirakiya. Kalla Transamal wannan kamfani ne da ake sai da komai da komai. Ku garzayo ku zo ku sai abubuwa na more rayuwa. Al'ummar jihar Maradi tso da tsohuwa, yara da manya, 'yan mata da samari, ku zo wannan kamfani ya tanada muku abubuwa na more rayuwa. Kalla Transamal kamfani ne da ke oda kayayyaki kala-kala. Usman wanda aka fi sani da zaki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku na kuke masu fama da larurar iska wanda an yi magani kala-kala ba a yi nasara ba abu ya citira. To albishirinku daman ku ya tsinki a gindin kaba. Malam Muhammad Lawali Usman wanda aka sani da suna zaki na manzan Allah ya yi hunkuro domin ya share muku hawaye. Ina kuke masu fama da larurar iska? Ina wanda aka masihiri? Ina wanda aka yi makahi? Gida, gona ko masana'anta. Da sauransu. Ina matafiya masu balaguro kasashe daban-daban. To Malam Lawali ya yi tanadin taimako na musamman domin a kai lahiya a dawo lahiya kuma a samu abin da aka ta nema cikin izinin Allah. Kwaye kiran malam ta bisa lambobin shi kamar haka. 905 89 28 04 ko kuma a 89 51 21 ma'ana 95 29 04 ou les 89 51 21. Malam Muhammad Lawali Usman zaki na manzan Allah mai aiki da ikon Allah yana jiran ku sai kun zo. Me garin ƙauye, me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari, me gari, me gari, me garin ƙauye, me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari yanzu an waye babu tawaye ga me garin ƙauye yana cutar ga al'umma. Me gari ya kwace gonarka komai naka ba ruwansa zai kwace. Me gari me garin ƙauye, me garin ƙauye yana cutar da al'umma. Me gari